Shahararren mawaƙin nan wato kuma Sani Ahmad ya sake sakar muku da wata sabuwar waka saucewa lakabi da ribar so. To jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake sauda a wannan tashar tamu mai suna Kannywood Today TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, da Allah ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za mu ci gaba da kai sababbin shashenmu da zarar mun dora. Shahararren mawaƙin nan wata Sani Ahmad ya sake an tiyo muku da sabuwar waka saucewa lakabi da ribar so domin nishaɗantar da masoyansa na yau da kullum. Sani Ahmad ya ce yana ci gaba da faranta wa masoyansa wajen nishaɗantar da ku, wajen nuna farin ciki sa shi sa ya samu muku da sabuwar waka sauce lakabi da ribar so. To mai sauraro, domin samun wannan waka tashi sai ku tabbatar YouTube channel nashi mai suna Sani Ahmad domin samun cikakkiyar wakar ko kuma bidiyo. Sannan mu ba ta da alhakin ɗora bidiyon wani ko kuma audiyon sa sakamakon mulkin mallaka na mai shi, amma sai dai za mu ci gaba sanar da ku inda za ku samu wannan cikakken bidiyon ko kuma wakar. Mun gode. Ku kasance da tashar Kannywood Today TV, kuma dan Allah mai sauraro kar ka manta da danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za mu ci gaba da binciko muku sabon labarai na masana'antar Kannywood gaba ki daya da kuma mawaƙan Hausa. Mun gode.